I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ, our Savior. My fellow brothers and sisters, I have to thank you very much for praying for me. In fact, I'm enjoying the day. After many people have already prophesied that I will die in India, but today I'm right here in my office. After the men to comfort myself to pray in the office, by this time we're almost about 5 and I'm 5 p.m. in which I'm clocking to 6 p.m. And with the burden that I have in heart, I find it difficult to go back home, to go and enter the house. Why is it so? Because the burden of the nation is upon my head. I feel the weight of the nation, how the nation is going. My fellow brothers and sisters, I have just got a letter that the Fulani herdsmen have written. They have written this letter. And you can see it. Let me read it for you. They write it to one of my members. He just met me in the office on emergency. He left. I said he should take a copy to police station. Should give sector. He should give sector 2 their copy. He should take it to the traditional rulers. Should give it to DSS. Let him distribute to all arms of the security. Because as a result of this, the whole Bakiladi, by the power of Jesus Christ, is going to catch fire. We have been patient with the Fulani. As I'm talking right now, I'm under trauma. 9 of my siblings were killed the day before yesterday. They were butchered. My fellow brothers and sisters, as I'm right here, is to have fellowship with my Father in heaven. Look at what they said on this letter. Zaka may cope because Fulani have vowed. They don't want to see any Christian advancing. They have been looting our shops in Barkiladi. If not because of the binding of motorcycle, I don't know where Barkiladi will have been. Just recently, inside the Barkiladi, they killed 3 people. You saw it. A man and his wife at the door of his house. These people that are using motorcycle, they shot both of them dead. That is the machineries of the Islamic agenda. Just at the back of the fence of my church, somebody was killed there. We'll make the barrier. Now look at one of my members that has a wholesale of Coca-Cola
Look at the message. Zaka meko. Za mu kashe ka. Inda mun kashe yayanka. To ka jira mu. Muna zuwa maka. Zaka meko. The same person rewrite it in English. Zaka meko. We will kill you like we'll kill your brother. So wait for our coming soon. Our coming soon. Wait for our coming soon. The Fulani didn't know that we have advanced now in self-defense. We are prepared. And I have told my youth, Christianity must survive. We must give our life for our faith in Christ Jesus. Once they strike another village, another Ruga should be ready for war. The whole villages in our territory will react. Let more security be added in Bakiladi local government. Because if this man is attacked, oh, nothing will stop me from taking the lead into redeeming my people. I'm tired of barrier. So this is a message. Once they attack one village, respond with whatever you have. Any Ruga very close to you, strike. Our silence does not mean we are stupid. We know machineries have been brought into Plateau State. Because we are displaying love. We love Islam. We love the people of Islam. We have been showing them love. They'll be killing us and we are saying we are forgiven. And they enjoy our forgiveness. They enjoy our faith. But this time I can't stop any youth from doing what God said they should do. Our silence does not mean we are stupid or coward. This is the time. Every citizen of Plateau State, the best way to send these people off, all generals that have cows with the Fulani, come and withdraw your cows. Because if they dare step our land, I've been asking for God, what will I say that they will arrest me? I have not finished mounting my people. My seedlings 9. Now they are writing a letter to my member that they are coming to kill him. Come and kill him. You will see what will happen. That innocent person, you want to come and kill him. We know your roots to Ruga. We know your roots to Kara market. We know. But we have been piping down our youth. Does not mean we are stupid and coward. I've received insult in my village. That if they touch us, they will say that you are exam patient. When I say we are forgiving, many were angry. I said they have to do it. Since the Fulani terrorists have vowed we will not survive in Plateau State, please, I'm begging you, begin to think of relocating. Because this time around, I will never tell my youth
to calm down. They'll be able to defend themselves. Not only Plateau, all over Nigeria, the Igbos, South Christian, be ready for self-defense. If Nigeria is going to be turned upside down, let it be. Haba! Under Muslim ticket, they want to finish us. Please, I'm waiting for my arrest. It will be far better for me. I will have a relief in police custody, in army custody, guard room, than to be outside crying every day, mourning, suffering, popping down, comforting the people. Let them touch this man and see what will happen. Maybe from killing this man. Hey. Please bari maganda Hausa. Yawana fulani miyeti ala. Kugea ma mutanenku. Rada za kashi wana mutu agea ma kowane fulani ya jagudu ya jebuya. Damu wanda an same shi hanya bin da ya same shi ya so. Shi ya so. So randa za kai ma mutumin na a kashe shi. Da wannan wasika. To a yi shi yana kowane fulani ya jebuya. Taba! Na gaji! Gazagi! Ba zagin da ban sha ba! In ji da gawa mutane na da an harbe su suna kabari, ko sake ji da zagin matasa? Wannan taba mu sai mu ce muna ba su hakuri? Na ce to kuna so in ce ku je ruga ne? To ba zan faɗan ba. Amma tun da an ce za a bi mu a kakkashe mu, wanda ya fasa yare na Allah, da shike Allah mai shan jini ne, da sunansa ana kashe mutane, da sunansa ana cima mutane. Ka ci mini fa? Wurin su mara hikima yan Islamic content creator. Don na faɗa abin da Yesu ya mini, da ni babban barawo ne an roba. Amma yanzu na zama babba mafashi mulkin shedan na kawo mutane zuwa ga samu ceto. Sai yau kuna ta ce wai ni babban barawo ne, to sultan kaji an sokale ni. Ba wanda ya zama babban aroba kamar Muhammadu. Na karanta history. Na samu A1 a history a waye. A1 na samu. Na san the advancement of Islam. Na san yanda ana robbing villages, communities. Community da sa surrender. Sai a mai da su slave a kawo wani ya daura ya zama sarki a garin. A ɗiba akwayensu, a sassata musu dawakai, a sassata musu rakuma. A robin da takobi. Sana sa yi gaba zuwa wani kauye. Na sanar da tarihin. Amma ba ma so mu faɗa da mu yi zaman lafiya. Amma tun da kun ce ku mugaye ne. To mu ba mugaye ba ne. Muna danne gaskiya ne, amma bai yanzu mu fito da gaskiya. Nan taba kusa ku ce an zage Muhammadu, an zage Muhammadu. Wa ya fi zage Muhammadu? Ku ce Muhammadu yana fisari a sai? Ba ci mutunci ba? An crossing red line. Haba! Ya za ci ma Muhammadu mutunci? A ce jikinsa da kwakwata. Kai annabi fa? Wayo!
mishi karya wai a cikin awa daya yana cin matansa 11 a cikin awa daya a cikin awa daya wai sai ci matan nan duka wai a cikin hadisai kai wannan cin mutunci na annabi hayya in ma ya fi sare a sayan ai bai yi zunubi ba bai yi laifi ba to me fisari a sunkuye me fisari a sunkuye yana da ciwon gonorrhea ba yadda me ciwon gonorrhea suke cin mata yayi musu yawa suna kwashe ganima su kidnapping mata mutane daga early history ana diba ganima mata me yasa an kashe history a secondary school duk islamic agenda ne kun sani za mu san movement na dan fodiyo shi ne an cicire domin kada karanta yawa na hausawa na cikin bakin ciki yanda ana kashe ku kuma Allah zai rama muku yawa na hausawa kuma ana so ku sani mu krista muna bayan ku muna kaunan kowa da kowa da fulani da ba sa so rikici muna kaunan su ba mu taba kin su ba ba mu taba jan kowa ba mu ba su gonaki sa su dawo jikokin su suna cima jikokin mu mutunci ba kauna ne iyaye mu sun bada wurin zama ba ni din nan nayi kiwo a ruga na taimake fulani kiwo su bar mun shanu yaran fulani su je su shiga cikin gari ni na duwa musu fulani na duwa musu ba guda ɗayan da ya bata duk da tumakin da safiyan taimake su dore randes na cicire kaska sai yau fulani ya sani ya gaba da alherin da na yi ka yi bauta shekaran da za a baka shanu sai ka je ka gani shanu ka ne ya mutu shi kadai wanda ka sha wahala amma nasu bai mutu ba naka ne da an baka fa ka yi shekara sai a ji a kashe shi shine zai mutu muguntan fulani Allah zai jira ku da wala kiri a kabari sai kun sha dukan siya sai kun sha dukan siya ka jimin bambau jahilci na Islam ba sai ku je ku fifita haihuwan mani Muhammadu kenan akan kalmatullah kalman Allah fa kun fifita Muhammadu fiye da Isa fiye da Yesu wanda ya tosa ta kalman Allah sai ya hadu da bala'i da masifa gobara da masifa ba zai rabu da gidansa ba ka je ka fifita haihuwa mani har ka sai kana dambe kana kare Muhammadu mu kuma ba za mu kare Yesu ba mu san shine kalman Allah Allah zai more kalmansa ya jijjima wanda yake ji mana shine ruhullah ran Allah kenan da larabci Allah zai more ransa ruhun Allah ya jijjima kowane bil'adamu wa duniya wanda ya kiba da gaskiya ga Yesu zai ga bala'i babu wata hanya da zaka je wajen mulkin Allah ba aljanna ba mulkin Allah ne aljanna daban aljanna na Allah ne ka jibin fa sultan ka tashi ka ce daga yau wai kada sake yi amfani da sunan Allah ana kashe mutane a daina yin amfani amma bai condemning killing ba maimako ya ce ku daina kashewa ku daina kashe yawa shi ne kada sake amfani da sunan Allah kuma ba su ji shi ma ba ka ji ba an shiga kauye na ana ta Allahu akbar jos sakaran jiya
ana ta Allahu akbar saka kwantar mun da jini na guda tara yayin da ana kashewa Allah na ta shan jini a ce ban zan zama mugu ba in je na amfani da sunan Yesu na kashe musulmi san ce cikin sunan Yesu wa san kashe musulmi a cikin sunan wa san sare musulmi haba yawa ya zai yi wannan ba zai yi ba ba zai yi ba ya zan yin je sare musulmi wannan amfani da sunan Yesu in ba hauka ba in ba jahilci ba kana amfani da sunan Allah da kake masa sujada fa sai kana kashe mutane gashi kuma kai ka ce Allah ya ce kana kashe kana yi kisa sai gashi kana amfani da sunansa kana kashewa kana so in gane wanda irin Allah ne haba jama'a sai ka zo ka rubuta man member na wani abu taba shi ku gani na gaya muku gwamnan plateau governor this is Ezekiel Dachomo speaking in a GOC take note if anything happen with my member there will be mass revolution in Plateau State. If not, it's going to go down to South. Our patience does not mean we are cowards. We are not afraid of soldiers. We are not, because we know some of them have been infiltrated by Boko Haram. There are good soldiers. There are bad ones. The good soldiers are really working to defend the country. The same thing with the police. But the bad ones are informers. Imagine what happened in Maiduguri. A small unit. The Boko Haram swap and make away with weapons. They are the ones that they are supposed to be called machineries. Militias. But look at us. All we are just trying to defend our villages. Then we are the militaries. God will judge. This God that created heaven and earth will judge. We have never entered Ruga. We have been showing love. The Fulani are using this advantage to strike us. We don't want to do tooth for tat. Because our Bible forbids that. But don't force us. I've just prayed for the man and his wife here. I said, if anything, wait, Basuncheba, let me read it again. Look at what they said. Zaka meko. We will kill you. We will kill you. They didn't put their name. Kajimini. Jashili. Ba yaki esa suna. Ni Allah yayi ikonsa. Randa za su kashe zakka. Duk wanda an samu a hanya ya zama babansu ne ko mamansu ne an buga hanya. Sai su je gida su je su ji wai ai iyayenku an gama da su. Allah ya sa wannan ya faru. Domin su ji zafin karaje a taba wani. Ga kuna wuce sakiya mu don kun samu na da kauna. Haba. Kuna cika shanu zuwa kara bukuru. Kun fi karfi mu tare kwa hanya ne. Amma bishara Yesu wanda ya ce ya zo ya bada rai bai zo ya kashe ba. Barawo ya zo ya kashe ya halakas ya suna 10 ya halakas. Ku ci gaba da ce ni kuma jini Yesu ya wanke zunubai na Satan da na saba yi. Amma kai naka zunubi baka da gafara har ka shiga kabari. Har ka shiga kabari baka da gafara. Domin yaya za ka samu gafaran? Yaya za ka samu gafaran? Ba yadda za ka samu gafaran
sai madaukaki Allah madaukaki ya more kalmansa. Wane ne kalman? Isa kalmatullah. Shine Allah zai ce Malam Audu na gafarta maka, Usman na gafarta maka, Malam Ibrahim na gafarta maka, Ezekiel Dachomo na gafarta maka, kuma Allah ya yi mun gafara, ya more kalmansa. Sai kai baka ba da gaske da kalmatullah ba, baka yadda ya zama mai cetonka ba, har kabarinka baka da gafara, domin ceto sai ta wajen gafara. My fellow brothers, I have to speak to meet them, my brothers. If they think we are stupid, we are not stupid. We have been displaying love of Christ in our heart. We are in pain. Many Christian soldiers are being killed. We are in pain. The widows, the Christian widows in the barrack are on high increase. With the observers of repented Boko Haram in Nigerian army, in the security, in police. They are betraying our soldiers that are Christian in the barrack. They kill them in the battlefield. And this is what is happening. We are in pain. Where is Kanu? Tinubu? I'm begging you in the name of Jesus, stop Islamic agenda. You know, where are the Igbos? Listen to me very well. Have you ever asked yourself why Kanu was taken to Sokoto? It's symbolic. Like the hero of the East. They have taken him to jihad. Caliphate of Sultan. They are using it that they have win war over Igbo land. So with the presence of Kanu in Lagos, in Sokoto, is a spiritual maneuver to control the Christian dominant areas. And some of the stupid governors of the East, they have sold their people. They have sold their people to Muslim ticket. God Almighty will strike them one after the other. Mark my words. Why did they transport insurgents into Abia, into the East, to occupy the forest? It's preparation of jihad. War is coming. My fellow brothers, all Christians, stand by. By 2027, vote Muslim ticket out of office. Defend your vote. Defend it. We are in pain in Nigeria. The Muslim brothers are being killed in Katsina, Sokoto, Zamfara. The Christian brothers are being killed by insurgents that they brought from Senegal in order to win election. Stand. If you have not registered your card, go. Leave what you are doing. Because it's a battle between the Christian and the Muslim. And when we say the Muslim is terrorist Muslim, not the good Muslims. The good Muslim will work as a team. The bad Christians are also against their people. They have sold their birthright like Iswa. And time, as I say, time shall come. All those Christians that supported Muslim ticket. Oh, by the time
by the time persecution, suffering had emerged on the Christian because of Muslim ticket, they will hunt all the Christians. Their children will see violence because people will fight in pain and hunger and frustration. They'll fight those that stood for Muslim ticket. That one is coming. Some of them will not sleep. And if they run to the north, the Muslim will kill them because they use them as a tools. They use them as a tools. Now godiama Allah dani baraone ama Yesu ya checheni. Muhammadu be cheche kaba. Ba kada cheto. Daga wuri Muhammadu wane kai. Wane kai. Sai ka karba Yesu zama ceton ka samu gafara. Ni na riga na samu gafara daga wurin Allah madaukaki. Da shike babu tuba a Islam. Babu gyara a Islam. Babu gafara a Islam. Domin ba su da kalmatullah, ba su da ruhun Allah. Ruhun Allah ne yake shirya mutane ga tuba. Kuma ruhun Allah ne ya shirya ni ga tuba. Allah yana ganin zunubi na ban taba yin zunubi ba. Amma jahilai suna ga kamar ni yau har yanzu na zunubi. Amma ina kwace ma shedan tumakinsa da manyan arobas wanda suna ta tuba ta wajen testimony na, suna bar sata, suna bar fashi, suna bar zina, suna bar cuci. Kai ai na gode wa Allah da mutane suna tuba domin testimony na. Amma da cike jahilai da za su je gidan wuta, su ba su da gaskanta akwai gafara duniya. Allah ba shi da iko in za su ce kai ina cin tausayin musulmi fa wai suna roko shi yasa kun gani da suke sun gane in mutum ya mutu zai ce mu roke masa Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta. Mutum da ya riga mutu fa wai ana ta roko Allah bai gafarta, bai samu gafara duniya ba, lahira ne zai je samu gafara. Wai Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, in ma yayi wani zunubi Allah ba gafarta ma matace sai wanda yake da rai. You can't forgive somebody that is dead. Some of you are busy praying 7 days prayers. May God forgive him. May God forgive his sin. May God forgive him. How can God forgive somebody that is dead? You can't forgive somebody that is dead. Only those that are alive. You better ask for forgiveness right now, the way I did. Ask for forgiveness. Idan musulmi sun ce maka kai arne ka ce musu kafirai. Kafirai. Mutane da sun kafirce suna daidai da arna. Taya na fada wannan. Littafin Qur'ani ne ya fada sura 3 aya 50. 51 san kaje 55 yace Isa zan dauke ka zuwa gare ni. In fifita wanda suka bika suka taimake ka aiki sun mika wuya, zan dora su akan wanda suka kafirta. Yau ba abin Isan, ba abin Yesu, sai aka fifita haihuwan mani. Muhammadu kenan haihuwan mani, aka dora shi akan Isa kalmatullah. Kai kalmar Allah, in ba jahilci addini ba, sai haihuwan mani zaka dora shi akan ruhin Allah. Madaukaki sai jahilci. Wannan part 1 kenan fa. Bani gana fita da igwa ba tukuna. Shi da sultan ya kuri an sokolani ne. Idan har yanzu wani yana ce ni barawo ne, to Muhammadu babban barawo ne. Annabi Muhammad ya yi sata. Ya fashin wurare. Muhammad robbed people. In the early stage of Islam, he robbed community. That is what the Fulani are doing today. Kidnapping people's wives. Robbing. It is the character of Islam. You cannot come here and deceive me. I will give you the history of Islam that you don't know.
That is why they are tactical. They say we should not study history. God kept me alive from India. I have those years of response. Kai, may God show mercy. My fellow brothers and sisters, I love you. Yawana musulmi gaskiya ina magana cikin zafi ina neman mu yi zaman lafiya. Amma wani sun rense wa ba za mu yi zaman lafiya ba. Kuna so mu yi yaya. Mu goye ku cije mu a baya. Kai! Kuna so mu yi yaya. Mu bi ku da lallaba kuna bi mu a Bible kuna zagin mu. Da katon kariya. Wai an yana nafcin zuwa Muhammadu a cikin Bible. Kaji kariya zalla. Na gode wani malam ya kure ashaka. Ba shi da bakin magana sai kariya. Kai. Allah sarki. Allah kai musu mutane gafara. Allah kai ma mutane gafara. Za mu ci gaba da kaunan juna. Ni kuma na roke mutanenmu don Allah. Mu ci gaba da nuna musu kauna. Su zazzage mu, mu mayar musu da kauna. Amma na jira randa wani abu zai taba wannan dan talaki zakka mai kok na cikin garin Barkin Ladi. All the you stand by. Since these people have started writing letter to us, they are not ready for peace. Organize militia in your village. Dace na da hali da kafin tuban karbe Yesu. Oh no. Dace na da halin robbery. Oh. Da ba Yesu ya canja rayuwa na ba. Tapi. Da Fulani sun ji jiki. Da zan je shiga ruga, ni kuma ba wanda zai sani kuma zan je kashe har don dawo. A rasa waya kashe shi. Amma Yesu ya canja rayuwa na. Da zan yi bibini, ina ce zan shiga dakin Yahaya Jingir, inda hali na da ne. Duk da security nasa sai Yahaya Jingir ya gani na saya kansa kan gado. Amma Yesu ya gyara ni. Kai, bi Yesu akwai dadi. Da na cikin duhu na bautan shetan, amma yanzu na bautan Yesu. Bi Yesu akwai dadi. Waɗanda sun za sun kashe mun yanwa sakaran jiya na gafarta muku. Wancan bai dame ni ba, amma fun Allah. Ko Fulani daga Fas ne, ko daga Mahanga ne, ko Fulani daga Lingere ne, sun zo sun ba mutumin nan warning. Abinda ba za mu taɓa yi musu ba. Allah ka taimake mu. Mun gafarta. Mun gafarta. Mun gafarta. But only boss, wait for my next press statement. All the Christians in South, all the bishops, this is where we are going to demonstrate our faith. No more Muslim ticket. Because we love Nigeria. Nigeria is for both Muslim
and Christian. Nigeria is for both idol worshippers and other religion. Nigeria is not for a particular religion. Christian, wake up! Open your eyes! Stand and defend your vote to death. Let us help our brothers Muslims in the north, in the south. Those that have good heart, they are not partaker of jihadi. We should stand and help them. I've been praying for my brothers in Jigawa, in Zaria. I've been praying for my fellow Christians in Zamfara. Muslim too. I've been standing praying for the Hausa people in Katsina. We should love them. We should never hate them. I thank God. Akan sata da danayi Yesu ya juye shi yanzu na sata ma shetan mutane musulmi na suna tuba na ta sata su ta wajen ruhu mai sarki na robin shetan kaga musulmi na tuba na robin shetan wanda suna bautan shetan na robin nasu na robin na zama babban barawo ma shetan ma mabiyan safi na robin shetan. Yan cultism suna kawo kayan safi. Ga wani kwali a can ma, kaga ga wani su kayan safi an kawo. Na robin shetan. In kawo ma Yesu mutanensa. Me ya fi wannan? A shi ne alherin Allah. Shi ne alherin Allah. Ga matasa, sai ka ji wani ya zo same ya ce, Baba ba za ka gane ba. Da ni ɓarawo ne amma yanzu na tuba don na ji testimony ka. Na ce, aya, this God that changed my life. So he has changed your life too. Senche, go and bring your gangs. There's one of the armed robber went and brought his gangs. I said, don't tell them where you're taking them. He brought them to me. They all sat down. I told them my story. How I used to rob people. But today, I want to rob Satan by taking you away from him. In fact, half of them went home to go and think. But instantly, half of them kneel down before me and lay hands on them and pray for them. And their life is changed. They never rob anybody again. Up till date. I give God the glory. I give God the power. There is power in testimony. Jesus is ever ready to change your life. When you have Jesus in your life, you have everything before God. God bless you. God protects you. Pray for Zaka. May cook. They told him down there that they have his number.
And I said, just go and sleep. God will see you through. Because they don't want to see any Christian progressing in business. They are out to cripple our businesses. Our God will fight our battle. My brother, if you have been listening to me, please, I want you to invite Jesus to take over your life. If God can change me, he will change you too. He will change you. Are you ever ready for me to pray for you? Don't pray this prayer with me wherever you are. Say, Lord Jesus, show me your mercy. I denounce every sin that I have committed. Today, I submit my life unto you. Be my Lord, my Savior. I believe in my heart you came and died on the cross and resurrected on the third day. Squeeze me out from any satanic manipulation. Take over my soul in the name of Jesus. Write my name in the book of life. I surrender my heart unto you. In the name of Jesus, our Savior. If you pray this prayer, just phone my number. This is my number. 0803 590 4157. Let me repeat it. 0803 590 4157. I love you from my heart. Just text me if you pray this prayer. I will continue to pray for you. Whether you are a Muslim or a Christian, I love you from my heart. I will continue to pray for you. I'm praying for Fulani brothers and sisters. God should protect them. If they are hungry, God should feed them. That is the type of love that God has given us to our fellow brothers and sisters. I love you all from my heart. I love you from my heart. With all the bereavement that I'm passing through, with all the mourning of 9 people that were killed by Fulani terrorists, I still say I love you from my heart. Thank you, Jesus, for giving me the heart of forgiveness, because you are God in control of my soul. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. God bless you. God bless you.